da ranka. Sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Wakili ya kama aiki, har ma ya lashi takobin daƙile daba da shaye-shayen ƙwayoyi a nan jihar Kano. Ni ne limamin shaye-shaye. Sai ku biyo mu don jin shawarwarin da filin inda ranka ya baiwa sabon kwamishina. Rana 1000 ta ɓarawo, rana guda kuma ita ce ta mai kaya. Yayin da aka dade ana satar takalma a wani masallaci a ƙofar ruwa. Ƙarshe dai ɓeran masallacin ya shiga hannu, har ma alƙali ya ɗaure shi wata 2 da kuma yi masa bulala 5. Za mu kawo muku ci gaban bibiyar yarinyar nan jaririya da ake zargin wani likita ya yi sakacin riɓewar hannunta guda ɗaya. Yayin da zaɓe ya gabato, al'ummar wani yanki a nan Kano sun ce ba za su jefa ƙuri'a ko guda ɗaya ba, sai an yaye musu masifar rashin ruwa da ke addabar su. Za mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyinku guda bayan guda, su ne ma za su zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. A nan kuma makarantar Hikima English Academy na maraba da manya, matasa, ‘yan mata da maza domin koyon harshen Turanci tsagwaransa. Makarantar Hikima English Academy ta ware muku aji na kowa da kowa da kuma aji na musamman mai ɗauke da ‘yan tsirarin ɗalibai, wato dai special class, domin dai samun kulawa ta musamman. Akwai kuma ajin public speaking, sai kuma aji na kai kaɗai, wato ajin daga kai sai malam. Ana gabatar da karatuttukan a ranakun Asabar da Lahadi da kuma ranakun Alhamis da Juma'a. Makarantar Hikima English Academy ta yi muku tanadin littattafai kamar Daily English mai fassara Hausa da kuma Turanci zalla domin koyon conversational English, sai English oral practice da kuma 40 common mistakes in English. Dukkaninsu wallafar Muktar Al-Hikima. Za ka iya sayan form ko rijistar shiga makarantar a ofishin makarantar da ke Shayi Shopping Plaza da ke kofar Gadon Kaya, ko kuma neme sa a lambar waya 0800 397976. Dama ta farko gare ku iyayen yara, ɗaliban secondary har da na gaba da secondary a MSK Computer Institute, makarantar da ta shahara wajen horon ɗalibai akan ilimin kwamfuta da rijistar jarrabawa daban-daban, wato SSCE, JAMB, UTME har ma da TOEFL test, wato rijistar neman gurbin karatu a ƙasashen ƙetare. MSK Computer mun yunkuro da sabuwar dama, sabon tsari, horo na musamman akan dukkan kwasa-kwasan ɗaliban secondary school kamar kimiyya, art da commerce da darussa na musamman da suka haɗar da extramural lessons, horo na musamman akan turanci, lissafi, accounting da biology da sauran kwasa-kwasan da ɗaliban science, art da commerce kan gabatar a makarantun. Za a rika gabatar da darussan a dukkan ranakun mako, wato sau 7 a sati. A MSK Computer Institute and Extramural Lessons, adireshin mu na nan kan titin Airport Road number 13A daura da St. Thomas a kanan Dabo, ko a kira lambar waya 0800-3371-3370 ko 0800-3594-2942. Dama gare ku ɗalibai. Oh, ni talla na ga ta kaina. Ka duba yadda da an taba katangan nan sai murmushewa take kamar da buhun algarara aka yi ta. Talla kenan. Ai kai ne baka jin magana. Sai da na baka shawara ka siyo bulo na kamfanin Al-Amanat Block, domin kuwa bulo ne tun kirkir mai kwarin gaske, wato mahadika ture. Babu ha'inci, ga yashi da siminti a cikin sa. A ina zan samu bulan kamfanin Al-Amanat domin na sake gini na? Maza ka garzaya kamfanin bulo na Al-Amanat da ke Kunsire kusa da gidan man Yasara da ke karamar hukumar Ungogo. Za ku iya neman mu akan lambar waya 0800-5868-9955. Maza ku buga lambar wayar yanzu. 0800-5868-9955. Barkan ku dai. A cikin ku akwai wanda yake so zai sayar da rayuwarsa da na ƴaƴansa har da jikokinsa da ba haifa ba? Haba malam, karkara yana mana hankali mana. Ana tunanin gina rayuwar ƴaƴa da na jikoki, kana kawo zancen ya za a sayar. To waye yake son zai sayar da ƙuri'arsa? To ai sayar da ƙuri'ar ka daidai yake da sayar da rayuwarka da ta ƴaƴanka har da jikokinka da ba a haifa ba, saboda wanda ka sayarwa sai abin da ya ga dama zai yi da rayuwarku, kuma ba abin da ka isa kai masa. Wannan gaskiya ne, kuma ni har iyali na sai na sanar da su haka. Me gida barka da zuwa. Saurare niki ji. Sako na zo miki da shi, ashe wannan sayar da ƙuri'ar da muke yi tamkar sayar da rayuwarmu ne da ta iyalinmu? To, lallai zan gaya wa jakadiya, kada ta ƙara zuwa gidan nan da zancen siyan ƙuri'a, domin mu yanzu ƙuri'ar mu za mu yi amfani da ita wajen zaben 'yan takarkaru na gari, kuma a kowace jam'iyya suke. Wannan sako ne daga cibiyar wayar da kan al'umma kan shugabanci na gari da kuma tabbatar da adalci, wato Kaja, da haɗin gwiwar ƙungiyar da ke fafutukar ganin an dama da matasa akan al'amuran shugabanci, wato YAF, da kuma tallafin DFID.
Jama'a assalamu alaikum barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da kuwa cikin shirin inda ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. A yau ne sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, Malam Muhammad Wakili ya kama aiki a ofishinsa da ke shalkwatar 'yan sanda da ke unguwar Bamfai. Sabon kwamishinan wanda tun kafin zuwansa ya yi shuhura wajen ƙin jinin 'yan ƙwaya, ya ce wallahi sun matallahi sai ya kakkaɓe 'yan ƙwaya daga birnin Kano. Kai da gaske muke fa ba wasa muke, izinillah. Na zo zan taya ku mu ga cewa mun cire wannan mummunar ɗabi'a da mummunan aƙida na shan ƙwaya. Fifi Muhammad Wakili shine kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina, kuma ga masu bibiyar shafin Facebook sun san wata hira da ya taɓa yana nanata takaicinsa na maza ƙwaya mata ƙwaya. Duk inda ka je ƙwaya, kowaye ƙwaya, kowa na kukan ƙwaya, maza ƙwaya, mata ƙwaya, manya ƙwaya, yara ƙwaya. Har ila yau kwamishinan ya yi magana akan 'yan daba da 'yan bangar siyasa, waɗanda su ma a iya cewar kasuwar su ce ke tashi a Kano, inda ya ce zai kakkaɓe su daga jihar baki ɗaya, musamman ma masu fizgen waya. To a wannan gabar ne filin inda ranka ke bugar ƙirjin baiwa kwamishinan satar amsa. Ya mai girma kwamishina, akwai wasu 'yan siyasa waɗanda ko yanzu kai bincike a ofishinka ba za ka rasa ƙorafi a kansu ba, kuma saboda kasancewarsu shafaffu da mai har yanzu babu abin da aka yi musu. Na farko, can yake wata ƙaramar hukuma da ke da nisa kusa da ƙarshen Kano, hata a shari'a da yake yawan kundumawa ta isa tunzura magoya baya a zo ana kashe-kashe. An yi rikici a yankin Saushurin Masaƙi, amma shiru makatau ba mu ji an ɗauki mataki a kansa ba. Haka kuma akwai wani babba shi ma a nan birni, wanda a kwanakin baya har cewa ya yi ko da tsiya sai sun ci zaɓe, shi ma haka aka bar zancen babu abin da aka yi masa. Haka ma kalaman shi wancan mutum na birni da ya yi kwanan nan kalamul ƙabihi ne da ba zan iya furtawa ba. Na san mai girma kwamishina, tunda ka zo da niyyar aiki za ka binciki wannan zance domin kada a kashe miciji ba a sare masa kai ba. Muna maka fatan alheri, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya sa kuma mu ji ka fara bincike akan wanda duk baya iya bakin sa. Me yasa wai duniya san ba za ta yi tabbas ba haka. A kun kujuru kun san gare ba za a rasa jawabi ba. Allah ya sa mu dace mu yi siyasa ba da gaba ba. Allah ka ba mu shugabanni na gari masu kaunar mu. To daga alwashin magance 'yan daba da 'yan kwaya kuma bari shirin namu ya taɓo batun ɓeraye, inda alƙalin kotun shari'ar musulunci da ke Goron Dutse ya ɗaure wani tsoho har tsawon watanni 5 a gidan maza bisa samunsa da laifin yin kwanton ɓauna a masallacin ƙofar ruwa yana yi wa masallata sibar na bayyan takalma. Bincike ya nuna cewar an daɗe ana sace takalma a masallacin, karshe aka saka idanu aka kuma daƙume ba daɗe ana bincike ba aka samu wannan tsoho da laifi aka kuma yi masa wancan hukunci daidai ruwa daidai kurji. Ina dai ya dawo da wasu takalman da ya sibare aka kuma tsatsala masa bulalarsa 5 aka kaɗa shi kurkuku har tsawon watanni 2. Allah ya kyauta. To har yanzu dai muna batun kotu kuma abin da ya shafi kasuwar ƙofar ruwa, amma wannan karan ba batun sibar na bayyan takalmi ba ne. Magana ce ta rashin mutunta doka da kuma yi wa babbar kotu rashin kunya. Babbar gadarar talaka dai shine kotu, domin nan ne idan aka matsa shi zai garzaya ya sami sa'ida. Amma abin takaici sai kaga yanzu hukuncin kotu ba kasafai ake ganin sa da kima ba, idan har ba kuma ce ba haɗama da masifar neman kuɗi ko ta halin kaka da ya zame wasu shugabannin ƙananan hukumomin sana'a ya sa idan su ya rufe, suna kaftar filayen shagunan kasuwa suna cefanarwa. Ba sai an kawo muku misali a nan ba. To amma ranar 5 ga watan Yunin shekarar bara, babbar kotun jiha karkashin Justice Hadiza Suleiman ta yi hukuncin haramtawa karamar hukumar Dala ginawa ko bayar da filin rumfa a duk wani sashi na kofar ruwa. Amma abin takaici bayan wani lokaci sai gashi an dawo an ci gaba da wannan haramtaccen aiki. Amma duk da haka 'yan kasuwar suka sake komawa wata kotun karkashin mai shari'a Justice Diji Aboki, wacce ta tabbatar da cewar wannan hukunci na Justice Hadiza yana nan daram kuma ya shafi dukkanin wani lungu ko saƙo a cikin kasuwar ƙofar ruwa. Amma abin haushi daban takaici, wasu ƙusoshin ƙaramar hukuma suna ci gaba da fafutukar ganin lallai sai sun gina shaguna a kasuwar. Misraro za mu jingine maganar a nan, mu kuma taɓa alli da masana shari'a don jin hukuncin da ya cancanci masu wannan alkaba'i na yi wa kotu rashin kunya. Mu tara a shirinmu na gaba. Yanzu kuwa bari mu sake komawa kan batun jaririyar nan wacce kwanakinta 5 kacal a duniya ta game da ibtila'i, inda ake zargin sakacin likita ya sa tana neman rasa hannunta na dama. Idan ba ku mance ba, mun ba ku labarin cewar haifar wannan jaririya kenan tun ba a yi suna ba, sai ta fara firgita, kamar dai ta kamu da zazzaɓi.
kuma kasancewar suna asibiti ne ba a sallami mahaifiyarta ba, sai aka kira likita shi kuma ya zo ya ɗaura mata roba a hannu domin neman jijiya a yi mata allura ko ƙarin ruwa. Haka ya bar robar a ɗaure a hannun jaririya, har ta kai hannun ya ta san riɓewa. A baya dai asibitin sun ce za su ci gaba da kulawa da lafiyar jaririyar ba tare da karɓar kuɗin iyayenta na magani ba. Haka kuma sun yi alƙawarin hukunta wanda duk ke da hannu cikin wannan sakaci. Sannan kuma sun tabbatar da cewar hannun yarinyar ba zai kai ga lalacewa ba har ta kai sai an yanke. Kuma mun sha alwashin komawa don ganin halin da ake ciki. Lauyar fafutukar kare haƙƙin bani Adama barista Khadija Ahmad Rengim ta ce mahukuntan asibitin sun ce sun bayar da takardar tuhuma ga dukkanin ma'aikatan sashin da abin ya faru. Kuma iyayen yarinyar sun ce ana ba su magani kyauta. Sai dai ta ce yanayin hannun har yanzu akwai fargaba a cikinsa. Ga Hadiza. Akwai inda na taɓa gani an ce gaɓar hannu ko ƙafa ta jikin mutum ta samu tsawon awa 6 zuwa 8 ba tare da jini yana gudana ba. Wannan limb ɗin gaskiya ya tashi daga aiki. A yanda na karanta kenan. Tunda ni ba ma'aikaciyar lafiya bace ba zan iya tabbatar maka da cewa za ta warke ko ba za ta warke ba. Ita ma Hajiya Shema'u guda daga cikin masu biya domin tabbatar da adalci akan wannan jaririya ta yi mana ƙarin haske kan ziyarar da suka kai da kuma abin da suka gani. To mun ba su dama yanzu in Allah ya da a cikin satin nan mu ji wani mataki ne a gaba wanda za su ɗauka gaba da shi wanda ya wannan taɓargaza domin gaskiya abin da aka yi an zalunci wannan yarinya. To kamar yadda muka alƙawarta za mu ci gaba da bibiya har zuwa magaryar tikewa. Allah kuma ya sa mu dace. Masu sauraro shirin inda ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shakka babu, a El Samad komai na mata ne, domin mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, idan babu ku babu gida, mata adan gari, ohoho, ina mata masu son cancada ado don burge mai gida, ina mata masu son kece raini a gidan biki, ina mata masu son zama taurari wajen caba ado a tsakanin mata masu ji da kansu. Ku kasance a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da galla-gallan atamfofin Nigerian Wax, Diamond, Classic, Cote d'Ivoire, Brilliance, Attitude, Fider Touch, Chicken Baby, Doci, Pattern Holland, Swissless, Swiss Atamfa, Swiss Cotton, Swiss Boil da sauran leshika da materials da suka dace da kwalliyar zamani abin sha'awa. Dagwas. Domin kada a ba ku labari, rukunin kantunan El Samad sun fara daga lamba 8 Unity Road, lamba 83 Layin Jallaba, da lamba 1 Amana House, da lamba 1 Ibrahimawa kan titin IBB duk a kasuwar kantin Kwari. Sai El Samad da ke Ado Bayar Mall da kuma El Samad da ke gidan marigayi Sheikh Khalifa Isa Karabiu, titin Ibrahim Tayo a kanan Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da karamar riba muka dogara da neman albarka. El Samad. Ina masu burin mallakar gidan kansu cikin ruwan sanyi musamman a garin Kano. Yanzu ne lokacin cimma burinku tare da Family Homes Funds da haɗin gwiwar Countrywide Housing Company Limited, inda kuke da kyakkyawar damar samun ginannen gida zaɓinku walau mai ɗaki 2 ko ɗaki 3 a kammalallen rukunin gidaje mai suna Muhammad Sanusi 2 Royal Estate